yanzu na ce muku daga here, from here to here mun dauki 2 inches. From here to here mun dauki 2 inches. To 2 inches muka daukar nan shine zai bamu ainihin daga under boss namu zuwa center boss, from center boss to top boss. Shi zaki carving nashi. In kika yi carving nashi zai fita miki da outline. Na mun ce muku wannan chest in, wannan chest out. Wannan ciki, wannan waje, kirjin ciki da kirjin waje, shashin gefen kirjin ciki daban, shashin kirjin waje daban. Wannan din nan shi da timing naki zuwa nan. Wannan zai bar miki dan ainihin dart da za a kama nan da nan. Kana shine da ake samu wasu suna fitar da wannan din haka. Kai samu sa da wannan haka, suna fitar miki da wannan haka. Duka wannan kin bi shi zai baki abin da kike bukata. Amma all is the same measurement. In an ce muku wannan zai wahalar da ku sosai. Ba ku fahimci abin da ake nufi a yi muku ba. Ko ba gaskiya ba? Shi ne abin da ya kamata a yi. Ni da miki wannan za ki fahimci me ya kamata ku fara yanka princess cut na shi. Da fatan kowa ya fahimta. So then, in ka zo ka fitar da wannan kof na kan nan, na gaya muku ba ka taɓa da boss na mace a sai ba ko biyu ba. Yana nan kinu ne. Yana nan kinu ne. Ba ka taɓa da boss na mace pointed ba. Kada kuma mace pointed ba zai taɓa zama mata ba. Don tsari ga zai zama pointed haka nan a jikinta. Ba ta ba ki abin da yake bukata ba. Sai ki fita shi kenu kaman kwale-kwale kenan. In ka fita kwale-kwalen gefe, ka fita kwale-kwalen gefe ne zai baka wani sign of wani abu ne daban. Ko concept da muke siya kasuwan nan, kun taba ganin ya fita shi round directly, sai dai ganin saman yayi haka abinda muke yi kenan. Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? Babu? Anti? Akwai tambaya? Babu? So, na karshe shine dama zamu gwada measurement nata, nawa boss nata, nawa under boss nata, nawa. Yanzu mun gwada da